Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da kasancewa da ku a channel din tamu ta Jabiri TV. Okay, a wannan bidiyon zamu ga yadda ake creating na CV. Misali za ka ga sau da dama idan ka je zaka cike wani aiki ko kuma wani abu na kamancin haka zaka ga dole sai an ce ka sa CV ɗinka. To wani kuma zaka ga bai san ma yanda za a yi creating CV ɗin ba. To wannan bidiyon namu zamu nuna muku yadda za ka yi creating CV na kowane irin kala kake bukata, saboda suna da template kala-kala a ciki, kana da damar da za ka yi. To da yawa kuma a cikin application din ma akwai wanda za ka ga sai ka biya kuɗi sannan za ka samu damar abin nan ɗinsa, za ka samu damar sauke shi a cikin wayarka. To shi wannan kawai, sannan kuma akwai wani website za ka ga dole su ma sai ka biya su kuɗi sannan za ka samu damar yin downloading bacin kai wannan abin ɗin kenan. Bayan ka yi generating din ka sanya sunanka da duk wani skill da ka iya da kuma wasu bayanai da suka shafe ka. To da farko idan ka bude application din zai baka fuska ne guda biyu. Na farko zai baka wannan fuska din, idan ya baka wannan fuska sai ka taba wajen da aka sa continue, zai ce ka yi amfani da na kuɗi, to amma sai kai cancel din kuma zaka iya biyan kuɗin shi kenan. Zai baka dai bambancin shine zai baka asalin template wanda yafi wannan kyau, shine zai baka dama kai amfani da na kuɗi din. To idan ka gama kuma ka taba continue shine zai baka dama ka bude cikin asalin application din wanda shine kamar haka. So idan ya bude kamar haka zaka iya kunna data ka, sannan kuma zaka iya bari ka yi shi a haka saboda yana nuna talla a ciki. Dan haka ni bara in kunna data din da gani saboda na ga yana ta sacin bai wuce ba. So kamar yadda na faɗa muku dama zaka taba wajen continue ne, to sai mu taba continue kamar yadda kuke gani. Zai shiga da mu zuwa cikin ainihin application din. Wannan ita ce fuskar application din. So anan za ku ga an ce no recent CVS yet, babu wani editing da muka kenan da ya shafi wannan CV din da ake a cikin wannan application din. To ta yaya za ka yi naka? To da farko za ka zo ka taɓa wannan plus din kamar haka. In ka taɓa plus din zai yi sacin akwai talla kamar haka da kuke gani, bara na tsaya. To bayan ka taɓa zai kawo ka wannan fuskar, gashi nan ya fito ma da dukkanin wani kala na CV gashi nan kamar yadda kuke gani. Sauran suna yin sacin da ya san sa a ƙasa. So wanda sai ka zaɓi kalar wanda ya ma sai ka bayana naka. To ta yaya za ka canza bayanan? Idan na ce na zaɓi wannan, ko kuma ga sunan dai da yawa, sai ka zaɓi wanda ya ma. Yanzu idan na ce na ɗauki wannan, to kai tsaye zan taɓa kansa kamar yadda kuke gani. Bayan na taɓa kansa zai bani wannan fuskar kamar haka. Ce ka sanya farko kuma name nan position. Idan kana wani aiki ne ma'aikata ko na makamancin wajen position ba, kuma daga bayanai kamar haka akwai account manager, sannan akwai accountant, sannan akwai administrative assistant, sannan akwai administrator, sannan kuma ga sunan dai duka sai ka zaɓa. Duka sai ka zaɓi matsayin da kake ciki. Sai idan akwai wajen da aka ce aza, idan baka da wani kamfani ko kuma wani abu da kake aiki, to sai ka je ka nema. In kai ɗalibi ne ma dai sai ka sa. To a ƙasa sai ka sa gender, kai namiji ne kusa tsabba, sai ka sa kwanan watan haihuwarka, nan kuma number wayarka, nan kuma email ɗinka. Bayan ka gama sai ka taɓa next, a nan ne zai kai ka shafi na gaba domin ka ci gaba da cikewa. To akwai talla a ciki saboda kamar yadda na faɗa muku wannan ba premium version bane, na kyauta ne ake aiki da shi. To anan zai kara, misali idan kana da wani experience haka a bangaren aiki, kana so ka kara yin adin din, ka kara yawan skills din da kake da su akan wannan CV din kenan, sai ka taba wajen da aka ce add experience, sai ka taba. Misali idan na taba kamar haka, nan zai ce ka sa job title, aikin da kake yi din, nan kuma company name, sunan kamfanin da kake aiki din, start date, yaushe ne ka fara aiki a kamfanin, idan ma kai ne mai kamfanin to yaushe ne aka yi founding na wannan kamfanin, lokacin da aka kirkire shi kenan. Da kuma end din, idan har yanzu kana yi to sai ka sa har yanzu, idan ma ka daɗe da bari ko kuma menene to sai ka sa kwanan wata din. To sai ka taɓa wajen wannan box din, sai ka taɓa save, shikenan ka riga ka gama. So bayan mun gama editing namu zai fito mana da shi kamar haka. Kun gan shi na anan wajen? To yanzu da a ce na gama komai, shikenan kawai downloading zan taɓa daidai nan wajen. Idan ka ga to sai ka taɓa nan wajen. Karshe zai kai ka har wajen da za ka yi adin na fotunan ka da daidai sauransu kamar yadda kuke gani. Idan kana so ka yi duplicate ɗinsa, ba ka so ka ɓata wannan ɗin, to kai za ka yi ta duplicate kamar haka. Kun ga ya ba mu wani daban, to sai mu zo mu yi aikin da za mu yi akan wannan ɗin. To za ka iya taɓa download kamar haka. Idan ka taɓa yin download ɗin wani zai fito ma da su a daidai nan wajen, duka zai fito ma da su a nan wajen kamar haka. To wannan shine da za ka yi generating CV a cikin wayarka ta hanyar amfani da waya ta hannu kenan a wannan application ɗin. Ka yi like na bidiyon, sannan kuma ka yi subscribe, sannan ka share na bidiyon. Mu kasance da ku a bidiyo na gaba.